ina kwance yara suka shigo suka ce ga shi can ana rushe kofar na isa sai na tashi zaune nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani aboki na yazo yace ana rushe kofar na isa sai na tashi na tafi da aka taso muka go ɗan motoci ta zo tana jinga baro da ita ana tana ginin yana ta zubowa kamar hayaki haka yana ruguzowa dutsuna suna ta faffashewa dan muka danga ce kakkaje in ka je za a wado muku akai tsoro muka danga ji muna ta gudu hankalin su ya tashi ana ta zuwa wasu kuma sun samu damar har su hau kan tudun kasar da lokacin da ake rushe kofar suna snapping na hotuna suna daukan hotuna haka dan ya zama tarihi da shauransu abin ya ba mutane mamaki mutuka cewar ba a taba ganin haka ba yau gashi kuma hakan ta faru kofar mu kofar albarka ce ta dade kuma haka na taso na tadda ita ba yanda zaka yi tunda dai an riga an yi in ba ka ji dadi kuma ka ji ba dadi ai ba ka da abin yi tunda ba kai ne hukuma ba Kano has changed dramatically. The inner city, the walled city, has many of its original features standing. But with population explosion, enormous explosion, the city is full, overcrowded in some areas. In other areas, open spaces have been built up. Roads have been constructed, street lights supplied. So there is a competition between the old and the new, living side by side. And people have tend to live in harmony with these two environmental situations. Mu muke cewa ko da me kazo an fikan ai wannan kuma muna nan in duk da wanda duk abin da kazo da shi dan bana man yanzu misali an ce wani yazo nan Kano an ce Kano ko da me kazo an fika an ce yazo nan filin shahuci ya bazo da dabino da ranar Allah ta'ala sai yazo sai ya kunna kendir ya fi 12 ikewa ya dabinan da shi sai kuma wani ya fito da ka mota izo yana hahaskawa ina nawa nawa kaga kenan da hasken ranan da hasken kendir din duk ba su ishe shi ba sai da ya ƙara da hasken cocilan dinsa to shi wannan sai tattara dabinan nasa sai ya ce to dama shi an ce ko da me kazo an fika saboda haka mu mutanen Kano ta a yanzu da inda duk kabullo za mu fika shine mun iya karrama bako akwai karrama bako gaskiya duk inda bako izo Kano to zamu karrama shi in ma da akwai abin da ake tunanin an fi mu to a wajen dai karrama bako to mun fi kowa in an zo Kano to mutum ya zo karshe warai kuwa a nan Najeriya ko kuma Afirka yanda ka san a prison nake haka nake ji a America kuma ko a Turai babu wanda yake jin dadi iri na dalili ko lifta muka zo zamu shiga kowa fita zai ce ai dan mu aka yi ta mu zo mu amfani da abin mu ta mu ce
amma anan Najeriya yanzu in ka zo za ka tsallaka titi anan sai ka riga na tsallakawa a Turai ko duk wanda ya ga na saka katako na da niyyar zan tsallaka kwalta ko me kake zaka taka burki anan ma ka samu dama ka sha sigar kai wasu abubuwa saboda a can nafi mutunci a fiye da na a America nafi mutunci me na kasa yana da mutunci a America amma anan Africa bare kuma Najeriya ba a ma san da kai ba in di yanda ka san zaka iya ci da kanka ka san yanda zaka yi amma babu ruwan gwamnati ko makocinka ko wani naka a'a kai ka san yanda zaka ka iya rayuwa amma babu wani mai taimakon ka saboda mutun yazo da zanzaran sa yazo da pressing captain sa da menene ba addinin ku dai ba mai ma kasan arewacin kasan nan da kuma Kano akwai saurin nuna kabilanci a ko ba gaskiya ba da an ga mutun ba yaran ku dai ba addinin ku dai ba mai duk abin da zai zo ya ga maka duk inda zaka samu wani abu zaka ci a sai muka ce to mu bari mu zo mu shiga wannan aikin duk lokacin da masu immunization za su zo za mu zo kofar gidanka mu tsaya haka ka fito daga gida ce da Allah mun zo za mu yi rigakafin allura ne in ka ce a zai ce kallan ni ka ganni eh ka ganni eh kana son danka ya zama kamar ni in har ana son a yage polio to from federal ministry of health to state to the local government to the ward a hada gaba daya a ce da mutanen mu za a yi 50% ko kuma 30% ya zama mu ne disable likitoci da waye su zama 70 mu zo mu koya musu da duk wanda za su je su aikin nan to za a cimma buri ina gaya maka in 2 years sai an waye gari a Najeriya ba a magana polio ko hali ko mutum yana da kuɗi yana sa a yi gari za a masa sauki to wannan shi ne yasa ake son aikin gargajiya kuma za a yi ana tausaya maka Allah ya ba lafiya Allah sannu ba komai kai hakuri Allah yayi maka Allah yayi maka ana dada masa magana mai dadi wannan ta sa mutun ina jin dadin aikin kuma ya fuso zo a masa wannan amma wancan sai kaga wani zuma ana kyarakka ana ga maka maganganu marasa dadi wanda dalilin yasa ken da shi ma za a fada magana mai dadi a jingina shida wato irin abin da muke tafiya da shi sai shi ma ya samu tafiya da sauri muke fitowa cikin dare ya kasance kowa yana kwance a gida mu muna fitowa muna zagayawa domin ba dan komai ba dan ya zamana cewar al'umman mu ta zauna lafiya ya kasance an gudu tare an tsira tare mutanen unguwar sun nuna cewar ba wani wanda zai iya yin wannan aiki in ba mu ba agriculture which used to be the mainstay of this part of the world has been neglected because of the upsurge of revenue from the oil sector to the extent that the people who benefit directly from farming are no longer rich or able to sustain themselves because they have all or most largely left the rural areas to the urban centers in search of modern way of life instead of staying on the farm and producing food and other agricultural crops for export.
Being in Kano is kind of hard sometimes because of, it depends actually, if you're privileged, okay, then that's kind of easy. But if you're not, it's kind of hard. All these Almajiri people that are seeing these beggars on the street, they want to go to school, but it's lack of opportunity. They need it. So we are wasting our engineers, our lawyers, they are all on the street. The United Nations target for education in any national budget is about 25% of a national budget should be given to education. In Nigeria, not up to 5% is given to education generally. So you do not expect much in view of the increasing pressure on the places in schools from primary to tertiary institutions. BUK is a very good university. Actually, if I'm not mistaken, it's one of the best universities we have right now, federal universities we have right now in Nigeria. It's a very good university. Of course, there are a few challenges we face here. The classrooms are really overcrowded here. There are big classrooms, but too many students, and with the weather in Kano, it's always very hot, so we actually find it very hard to concentrate in class and listen. And then because there's one lecturer to like 700 students, so we hardly hear or see the blackboard. I must be honest with you, the standard of education in Nigeria has fallen drastically. Many factors are responsible. One, the universities are overcrowded. The facilities are far less to cater for the growing number. The teaching staff are less committed, less motivated, and the best of them see the first opportunity to go abroad for teaching, leaving us here at the mercy of those who are not so fortunate. That is why people who are well-to-do, the elites, send their children abroad at a huge expense. We noticed there was a statistic I was reading the other day that the millions of pounds spent by Nigerian parents for training their children in England is equal, almost equal to Nigerian federal government's budget for a year. The whole of Nigerian government budget is as equal to what Nigerian parents pay their children to study in England, England alone. So with the elites having the opportunity to send their children abroad, no wonder that little attention is given to the local universities. Bayan shekara uku nan shi ma na fita ta kofar naga inda ake aikin ko da yake aikin ya canja kan yanda tsarin ta na asali yake na kasa ne da amma yanzu ana yin na bulan siminti da rodi da shauran kayan aiki irin na zamani wannan aikin da aka yi yanzu naga alamun an bude kofar na isan mota bi za ta iya ta huce ta ciki ko dai da ba ta tafi guda biyun a jere daga titin ban ta shigo amma shigowa kofan dai za ta iya fita dai za ta iya shigowa at the same time ana son kodayaushe da safar da rana da yamma ina bakin kofata There will be no angels from the sky who will come and transform this country. It's the people who will help to transform. Already, people are becoming increasingly restless. They want better government. They want better services. They want their concerns to be addressed. They are by and large poor.
They lack good education, good infrastructure, good healthcare service. People are concerned. People are voicing their grievances. And I think this will culminate in people coming together and serving notice to the authority to do to rescue them or else. To ita Kano ko tumbungiwa ce ko da me kazo an fika haka take Kano tumbungiwa ko da me kazo an fika kofar kan saka babbar kofa sai kofar waika sai kofar dawa nan sai muce sai kofar lunkui sai kofar mazugal sai muce kofar naman nan sai kofa ta wambai sai muce kofar matan nan sai nasarawa kofa ce a Kano sai kofar rumfa sannan dan agunda akwai kofa na isa kofa ce sai kofar gadan kai sai muce kofar famfan nan nan dukawo yamma akwai kofa ka buga kofa ce.